manzo Allah ya san za a kashe Husaini tun ba a haifi Husaini ba, domin hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim. Wata rana annabi yana zaune sai ga mala'ika Jibril ya zo da wata dankin ƙasa a hannunsa, sai ya buɗe wa annabi ya gani, sai manzo Allah ya ce wannan ƙasar kuma mecece? Yace inda za a kashe jikanka ne Husaini. Inda ƴan Shi'a suke cewa Karbala wani yanki ne a ƙasar Iraki, a nan ne aka yi ɗauki ba daɗin da Sayyidina Husaini ya shahada. Mala'ika Jibril ya zo da ƙasar, da annabi ya gani sai ya fashe da kuka, yace Allah ne ya turo in nuna maka, kuma ya riga ya zartar a ƙaddararsa ba zai fasa ba. Aikin gama ya gama, domin idan Allah ya shirya zai yi abu ba a hana shi. Duk darajar mai daraja in Allah ya ce ga abin da zai baya shan gabansa, domin kowa a bayan Allah yake. Sabanin abin da muke ji a yau, a rinka nuna wasu shehunnai sun fi karfin Allah, kamar shi yake bin su. Manzon Allah fiyayyen halitta fa, jikansa Husaini za a kashe shi, Jibril ya kawo kasar gaban Annabi ya nuna masa, yace Allah ne ya ce in gaya ma, aikin gama ya gama. A nan ne inda Husaini zai je a kashe shi. Manzo Allah ya kuka, bai da yadda ya iya, kaddara ta riga fata. To amma wannan ranakun sun ci gaba da kewayo wa Annabi yana da rai, ba a taba ganin in ranar ta kewayo ya sake kukan ba. Domin shi kukan bakin ciki sau ɗaya ake yi, lokacin da ya faru shi kenan. Ba a mai da bakin ciki ya zama biki, wannan ba addinin musulunci bane. Kuma ba a taba ganin irin wannan ranar in ta kewayo Annabi ya sa baƙaƙen kaya ba. Mahaifin Husaini Sayyidina Ali ya san da wannan labarin. Mahaifiyar Husaini na Fatima ta san da wannan labarin. Duk sun san wannan hadisin. Amma ba su taɓa ranar ta kewayo sun sa baƙaƙen kaya ko sun kewaye gari ko sun yi ta kuka ba. Da haka wannan ya nuna kenan yin hakan ba addini ba ne. Duk yadda za ka ji baƙin cikin rasuwar Husaini baka kai waɗannan da muka lissafa ba. Da haka kenan yin wannan ba addini ba ne. Inda addini ne to da an ga Annabi da ahlul baitinsa da dukkan kai har ƴaƴan Sayyidina Husainin da sun rinka yi, amma ba wanda aka samu cewa yana yi. Da haka wani yau ya zo ya ce ni ina yi ne don tunawa da wannan ranar, sai a ce waye ce maka ka yi, a ina aka samo yin, ina ayar yin, ina hadisin yin. In maganar soyayya ce ka fi wa'ancan son Husain, saboda shi a musulunci baƙin ciki ba a so ya rinka maimaituwa. Yana daga cikin abin da yake daƙile rayuwar mutum in dai ya ce zai rinka bikin tuna baƙin ciki. Duk ranar da ka tuna baƙin ciki baya kake yi, shi kuma musulunci so yake ka yi me? Ka yi gaba, ka yi gaba. To wannan kenan. To sannan akwai kuma waɗanda su kuma suke ba wa ‘yan Shi'a haushi, su masu yin wannan su ne ‘yan Shi'a. A lokacin da suke baƙin cikin rasuwar Sayyidina Hussein kuma suna zagin wasu daga cikin sahabban Annabi har da matansa suna tsine musu. To sai aka samu waɗansu su kuma dan su ba su haushi, sai suka mai da ranar ita kuma sai ta zama ranar cika ciki 10 ga watan Al-Muharram ɗin nan da za mu shiga. 10 ga watan Al-Muharram. Akwai wanda su kuma a ranar abinci ake ci a more, a yi ɗinki sababbi, a sa kwalli, a yi kaza, yadda muka tashi muka gani ana yi a ƙasar Hausa ana ci da ita ranar cika ciki. To yadda baƙin ciki yake haramun a wannan rana, haka cika ciki yake haramun a wannan rana. Masu cika ciki suna yi ne don su ba wa masu baƙin ciki haushi, to shi kuma addini ba a yin sa don a ba wani haushi. Ana yin addini ne don wa? Don Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Daka baka yin addini don ka ba wani haushi. Kana yin addini ne don Allah. Abin da yace kai shi zaka yi. Ko wani ya ji haushi ko kar ya ji haushi. In ya ji haushi ruwansa. Bai ji haushi ba ruwansa. Kai ba dan shi kake yi ba. Wannan shine addini na gaskiya. Da haka shi musulmin kwarai baya yin bakin ciki sai inda Allah ya ce yayi, baya yin farin ciki sai inda Allah ya ce yayi, baya kirkirar ibada dan kankin kansa yayi ba tare da Allah da ma'aiki sun ce ga yadda za a yi.